Azmiya Hussain to Yawwa Mata Jide Ibada Jide Istiki Farida Salati Ga Ya Rasulullah Azmiya Hussain to Yawwa Mata Jide Ibada Jide Istiki Farida Salati Ga Ya Rasulullah Katumul anbiya iman zuna sanka ya zama wajib alaye sahambai da wani yayi dukkan su na saka masu tuba ga Allah da salati ga ya rasulullah Musulmi kuma daki kokobin rahama aka kunkuɗe ɗan uwa da mushi rahama Allahu ya sassaukar ƴan uwa kuma daki yi ta istighfari da salati ga ya rasulullah sabo yan uwa mu bari shi domin idan an aika sabo za a nan kashi haka ma idan an aike lada za a nan kashi yan uwa duk mu duna dan Allah da ya rasulullah Ibadati sannan sahur din nan da yake shi ko tasbihi ne addu'ar sa abar amsawa ce sannan ibada ne aikin sa a tanin nan kashi gudiya ibadilla duka jumla da wanda yayyo a baya daga bansa ku ji ya yi wadalla ajiya ku san to yan uwa mu dake da ibada ki ta istighfari da salati ga ya rasulullah rasulullah ya ce mai azumi yana barin ciki bine yana yin barin cikin buɗe bakin sa jama'a ku so gane sannan kuma yana yin barin cikin gamuwa da Allah sa ne jama'a mutaki da ibada a watan ibadilla ajiya ku san to yan uwa mu dake da ibada ki ta istighfari da salati ga ya rasulullah a wannan watan sai mu kokari mu aikata alkhairi
Allah shi yake yin sa kai da ɗan uwa ni nasiri sannan ku ta halin kaka mu guje wa aikin shari ya Allah karbi ibadanmu domin rasulullah samu da cewa a wata mai albarka ni ne sammanin ma'azu da tambura mai biyanka ta Allah ka kare sayyidu min sayyid mai biyanka malam haruna shugaban sha'ara'u masu san rasulullah ajini ya kusanto yawa mu dake da ibada da istighfari da salati da ya rasulullah ajini ya kusanto yawa mu dake da ibada mita istighfari da salati ga ya rasulullah ajini ya kusanto yawa mu dake da ibada